wannan? Ba abin da yasa mutum zai iya kaurace ma wannan gaskiya sai mutum yayi tsari. Abin da ake cewa kila kasafi shine asali tun kafin sallah ta zo ya kamata a ce mutum yayi kasafi kuma yana bin kasafin. Mu dauka yanzu ka san wannan kuma ya dauka boko ce kai a ce kai ba boko bace gaskiya tsari ne. Yanzu misali in ka dauka mafi yawanci sallah tana zuwa a musamman mu ma'aikata, sallah tana zuwa wani lokaci a tsakiyar wata ko a farkon wata ko a ƙarshen wata, kuma mafi yawanci in ka lura ita sallah wannan kasafinta ba asalin kasafi bane na yau da kullum wanda kake a wata, kasafi ne kwarya wanda ake ce mashi supplementary budget. Kana shigo da shi ne cikin hidimarka, zaka ci abin da zai kai ka wata, zaka sa abin da zai wannan sabulu da omo da transport da duk wata ɗawainiya zaka shi budget a wata yanda zaka yi hidimar wannan hidimar. To yayin da sallah ta zo mafi yawanci zaka ga ita sallah ma ba kuɗin ta gare ta ba, mafi yawanci in ba wanda Allah musamman wannan sallah ta layyama mafi yawanci zaka ba kuɗin ta gare ta ba, musamman yanda aka shiga cikin matsi na tattalin arzikin ƙasa za ga cewa ba ma kuɗin ta gare ta ba. A cikin wannan budget naka na yau da kullun ne zaka yi mata budget ko zaka mata kasafi. To yayin da ka zo yin wannan kasafin idan baka yi tsari da kyau ba ƙarshe zai cinye maka kasafinka na wannan watan ne, kuma bayan ya cinye maka wannan watan ya za ka yi da me za ka yi rayuwa ƙarshe, ko dai ka yi bashi ka ƙara ma wannan kasafin naka ko kuma me ka zauna cikin damuwa. التعاون TV don taimakon juna.